Kawun Mama TV ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin mu mun gode. A yanda nake ɗin nan ba kuɗi wallahi tallahi kowa ya zo sai na sassara shi wallahi tallahi a garin. Ayya ne sa'ari wallahi tallahi ayya kake wallahi. Kai mati Allah kai da Allah. Ai kana zuwa mana irin wannan ni sai na ɗauka irin yan iskan nan ne. Ai wallahi ba wannan nake tsoro a garin. Allah ka rasu mana. Ina jin ka. Yawa dama zo ma da magana ne. Ni ka san kwana biyun nan ban da ko sisi a garin nan wallahi. Shi ne nake so mu je da kai gurin alhaji Tanimu. Alhaji Tanimu. Ka san shi yana tawakkali a garin nan. Na sani ai ba wannan yake sadaka da azumi ba. Shi wannan shi yana da tawakkali. In ka je ka ce kana bin sa bashi ko da sai baka. Yanzu ka gane za mu je da kai ne za mu tunna bin sa bashi in ya ba mu kuɗin yana da tawakkali in ya ba mu kuɗin ka in ya so daga baya sai mu tuba da Allah. Sai mu raba ko? Sai mu raba. To amma na wallahi na wallahi. Ƙarya ne wallahi ai ka sani ai no da ce ana bin shi. Ko 100 man ya ba mu ai. Uwa sai mu ce kawai gadin babanka ne. Uwa gadin baban ne da mai dani. Mu je mu ni na san dai biya wannan. Lafiya kuwa? Kuɗin mu ne muka zo ka ba mu da Allah. Kuɗin ne zan ba ku. Kai baka gaya mai mana. Ka gaya mai mana. Kuɗin da kakana ya ba kakanka mana. Wata rana suna hira da shi da kakansa ya ce, aiko yana bin kakanka kuɗi 100,000. Saboda haka. Kai ne za ka bayar. Wannan wani irin maganar shashanci ne. Kawai ku ce kun zo in ba ku sadaka in shiga ciki in ɗauko ko da 50,000 ne in ba ku. Mu fa ba ƴan maula bane. Jagwa, kuna ina ne ka zo yanzu nan kofan gidana. Gidana na bakin layi ku zo yanzu nan da kai da yaran. Tunda kun ce ku ba ku jin magana. Bari in shigo gida bari shiga gida kafin su zo. Ku ta yi. Dan shiga gida kafin su zo. Za su yi maganin ku wallahi. Ba dan ni za ku min iskanci ko. Na ga iran ku 1000 ku ta yi bari su zo. Su ne a waje. Yauwa su ne ka ci ubansu tunda mahaukatan ƙauye ne ka ci ubansu. Dai a ci ubanka wallahi dai a ci ubanka. Jagwa ɗin uban shi ya ci uban shi. Ubansa ya ci ubansa jagwa ɗin banza. Kace shi. Dai. Ka san wannan amma ko? Ka san wannan ko? Dan uwar kai. Aje makaminka aje. Don't run! Murifa, don't run! Murifa, don't run!